Yadda zaka samu 1000 subscribers da wayarka cikin kwanaki kaɗan. Kana ƙoƙarin gina YouTube channel ɗinka amma subscribers tuna yi ma wahalan samu. Ko kuma zaka ɗora bidiyo kan YouTube channel ɗinka amma sai yayi kwanaki babu wanda ya kalla. Idan haka ne to ka tsaya tsaf, a cikin wannan bidiyo zan nuna maka hanyoyi 5 da zaka samu 1000 subscribers da wayarka cikin gajeren lokaci. Kada ka yi kuskuren tada wani bangare daga cikin wannan bidiyo, ka tsaya ka kalle shi har ƙarshe. Domin zan faɗi wasu sirrika da yawa YouTubers ba su san da wannan sirrikan ba. Hanya ta farko ita ce YouTube Short. YouTube Short yana daga cikin hanyoyin da suke bunƙasa YouTube channel cikin sauri, musamman in kana amfani da waya ne. Ka dinga yin videos gajeru daga sakan 15 zuwa sakan 60 waɗanda suke jan hankalin mutane sosai. Misali kana yin bidiyo ne akan gyaran waya. Idan ka zo bayani na farko sai ka ce wayanka tana da matsala kaza, ga yanda zaka gyara. To wannan maganar da kai ta farko ita ce za ta ja hankalin mai kallo har ya tsaya kalli wannan bidiyo na tsawon lokaci. Misali idan kana yin bidiyo akan koyar da YouTube channel, to maganar ka ta farko ya kamata ta zama ga hanyar da zaka bi ka samu 1000 subscribers cikin kwanaki 7. Idan mutum ya kalli wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshe, YouTube zai ƙara bunƙasa wannan bidiyo zuwa ga wasu mutane, wanda hakan zai jawo ka ƙara samun subscribers. Hanya ta biyu ita ce thumbnail and title masu jan hankali. Ka tambaye kanka shin thumbnail da title ɗin da kake sakawa suna jan hankalin mutane sosai? Idan ba haka bane to kai ma ka san akwai matsala, ya kamata ka gyara. Abubuwan da za su ja a dinga danna bidiyon ka su ne ka yi thumbnail mai kyau, sannan ka ɗora huskan mutum yana alamar mamaki, sannan ka saka rubutu manya-manya baƙaƙe ko kuma jajjaye. Idan ka zo yin title kuma abin da ya kamata ka rubuta, misali kana yin bidiyo akan koyar da YouTube channel, sai ka rubuta yadda za ka samu 1000 subscribers cikin kwanaki 7, ko kuma za ka iya rubuta hakan: kada ka fara harkar YouTube idan baka san wannan sirrin ba. Idan thumbnail da title ɗinka suka ja hankalin mutane, shine za ka dinga samun subscribers da yawa, sannan ka dinga samun masu kallo da yawa, wanda hakan zai dinga bunƙasa YouTube channel ɗinka. Hanya ta uku ita ce SEO. SEO yana sa YouTube ya dinga ƙara maka masu kallo a YouTube channel ɗinka. YouTube yana amfani da keyword domin ya dinga tura videos ɗinka ga mutanen da suke bukata, wanda idan baka amfani da keyword ba lalle mutane su samu bidiyon ka ba a lokacin da suke neman shi. Abin da zaka yi shine ka saka keyword a cikin title, description da tag. Ka yi amfani da top bari ko vidIQ domin ka dinga samun keyword masu amfani. Sannan ka dinga rubuta bayanan bidiyo a cikin description na bidiyo. Yanzu zan baka misalin yadda zaka rubuta description a cikin bidiyonka. Misali, a cikin wannan bidiyo zan nuna maka yadda zaka samu 1000 subscribers cikin kwanaki kaɗan da wayanka. Idan kana neman hanyar da zaka inganta YouTube channel ɗinka cikin sauri, to wannan bidiyo yana da matuƙar amfani a gare ka. Ka danna subscribe domin ka dinga samun ire-iren waɗannan bidiyo masu amfani cikin lokaci. Hanya ta huɗu ita ce call to action. Ka tabbatar kana kiran mutane da su danna subscribe a cikin bidiyon. Idan baka tunatar da mutane cewa su danna subscribe, wasansu suna mantawa kawai sai su wuce bidiyon ka ba tare da sun danna subscribe ba. A farkon bidiyon ka ya kamata ka gaya mutane idan kana son samun 1000 subscribers to ka danna subscribe a yanzu. A tsakiyar bidiyon ka ya kamata ka ƙara kiran mutane da cewa idan har yanzu suna kallon wannan bidiyo, me zai hana su danna subscribe yanzu. Sannan a ƙarshen bidiyon ka ya kamata ka sake roƙon mutane da cewa su danna like, idan kuma ba su danna subscribe ba ya kamata su danna subscribe domin su ƙara samun bayanai akan YouTube channel. Hanya ta biyar kuma ita ce sharing and promotion. Ya kamata ka dinga watsa videos ɗinka a ko'ina. Kada ka tsaya cewa dole sai YouTube ya baka masu kallo da kanshi. Ya kamata ka dinga watsa videos ɗinka zuwa WhatsApp group, status, Facebook group da sauransu. Sannan ya kamata ka dinga saka link ɗin channel ɗinka a TikTok bio da Instagram bio. Sannan ka dinga yin mutane bayanai dangane da YouTube channel ɗinka. Idan har ka bi waɗannan hanyoyin, na tabbatar ma ba za ka dogara da dole sai YouTube ya baka masu kallo ba. Sannan za ka ga subscribers ɗinka suna ƙaruwa cikin sauri. To ni ma anan na zo ƙarshen wannan bidiyo. Idan har ka ji daɗin wannan bidiyo, ya kamata ka danna min alamar subscribe, sannan ka danna min alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun videos ɗina akai-akai. Sai mu haɗu da kai a bidiyo na gaba.